dan menene sai nace ma cikin burge ni ne sai tace mini kamar ya sai nace Allah ya baki kyau sai tace mu mallan nagode sai nace mata ya sunanta sai tace mu mallan din yanzu sai nace mata kai ni gidanku sai tace mu ina da magana za a aure da kan wata ne gashi ban da kuɗi a murina kan wata wasu nanta Halima wai ashe gibu macuciya ce sai nace mata kadda ki damu muka biya ta banki na bata na siya mata mota ta yayi na zuba mata kati a waya na siya mata lemu na bata kada sai gani kofar gidansu wai ashe ba gidansu bane ba ta nuna mun gidan kariya ne ta cuce ni ta haince ni wata ran na fito daga banki sai na ganta a bakin titi rayuwarta tana wani roshin ta hango ni tana wani doki sai na ce mata kauce gaba na ki so ki bata min suna ne daga mai kyau na dawo mumuna sanadin ki na bar mai sona ki so ita dai da amina kuma na san suna kauna na ni a dangwale kin cuce ni ba ki gaba na ki kauce a hanya kauce a hanya wannan yayin kyakkyawa ce kyakkyawa ce.